Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu da fatan kuna lafiya. So yau insha Allahu zan ɗan yi bayani akan wannan trade da na yi picking. Yau ɗinnan ranar talata kenan insha Allahu. Wanda kuma zan yi ƙoƙari gurin ganin ina gabatar da dukkan wani trade da na ɗauka da dalilin da yasa na ɗauki wannan trade ɗin. Zan dinga yin video ina saka shi a wannan channel ɗin domin traders musamman waɗanda suke so su koya ko kuma waɗanda ba su da experience akan abun su dinga samun experience da kuma yanda ake yin abun insha Allah. Sannan a wannan channel tawa insha Allah zan dinga gabatar da abin da ya shafi technical analysis da kuma fundamental analysis. Zan kuma koyar wa mutane yanda ake ainihin forex trading insha Allah cikin sauƙi ba tare da sun sha wahala ba da yardar Allah. So idan yau ka fara ziyartar wannan shafi wannan channel nawa da Allah ka daure kai subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar nan domin ci gaba da ainihin samun sababbin shirye-shirye na da zaran mun ɗaura. Sannan akwai group da nake dropping signal kullum in dai zan yi trading a WhatsApp ne da kuma Telegram. So zan ajiye link ɗin a description. So in dai kana bukata za ka iya bi sai ka yi joining na ainihin wannan group nawa insha Allah. So kamar yadda ne bayani na ce yau insha Allahu zan yi bayani dalili da yasa na ɗauki wannan trade ɗin. Wannan goal ne kuma 15 minute ne but amma za mu koma 4 hour sai mu fara bayani ɗin daga na insha Allahu. So idan ka lura da wannan tafiyar da goal ya yi a daidai wannan lokacin, goal yana uptrending ana bullish, market tana uptrending. So ko da na buɗe kwamfuta na buɗe laptop ɗina ina ga around 9:30 I think in ba na manta ba. So na kalla tafiyar goal ɗin. So na ce okay. So na koma for 1 hour. Wannan 1 hour ne. Most of time in zan yi trading gaskiya na fi duba analysis nawa. Kuma na fi duba 1 hour. Na kan duba 1 hour wani lokacin amma ya danganta da yanayin trade da zan yi picking. So ko da na duba 1 hour na ga irin tafiyan da goal ɗin ya yi da kuma irin structure da ya bamu a daidai wannan gurin sai na yi tunanin cewa okay, so bari mu gani wani irin opportunity zan samu wanda zan iya picking wannan trade ɗin a yau, because tun da jiya ma Monday na yi trade ɗin so na so yin video akan dalilin da ya sa ni picking trade ɗin Monday but amma wani uzuri ya sa ban yi samu yin hakan ba. So dalilin da ya sa hakan kenan kuma na ce insha Allah zan yi. So already nan muna da BOS, nan BOS ne, so muna da order block a daidai wannan gurin. So market ta kuma zo ta yi tapping wannan order block namu. Is it yaushe ne wannan? Still yau ɗin ne ma ta zo ta yi tapping order block namu 1 hour. So a daidai wannan lokacin bayan na buɗe kwamfuta na kamar yadda na gaya muku na ma buɗe kwamfuta na ne around 9:30 guraren karfe 8:30 kenan. Okay, guraren karfe 8 guraren 9:30 sorry. Guraren 9:30 a daidai wannan lokacin na buɗe laptop ɗina. So ko da na buɗe laptop ɗin nan market ɗin nan tana daidai wannan level ɗin. Okay, market ɗin tana a daidai wannan level ɗin, bari yi zooming na shi. So ko da na buɗe laptop ɗina market ɗin tana a daidai wannan level ɗin, a daidai nan level ɗin nan na zo na samu market ɗin nan because so abinda na tsaya na lura da market ɗin shine ina ne nake suspecting cewa market ɗin za ta zo. So a nan gurin ina da gurare biyu wanda nake da interest a kai idan market ta zo zan iya picking trade. Shi ne na farko ina da wannan zone ɗin, wannan muna kiran shi building up, because ni ina da akwai dalilai da yawa da yasa ne picking wannan trade ɗin, because bayan technical analysis akwai abubuwa da yawa da nake amfani da su gurin analyzing na market. Akwai su da yawa insha Allah, so akwai dalili da yawa. So wannan muna kiran shi da building up, build up. So wannan na ma yi karatun irin wannan zone ɗin a BIP class nawa. Na tabbatar students nawa idan suka gan shi za su gane na yi karatun shi insha Allah.
So muna da zone a daidai nan gurin, abinda ya sa na tsaya na lura, so muna da wannan zone ɗin gashi market ta bamu BOS, nan ma gashi ta bamu BOS. To me zan yi suspecting shine zan yi suspecting cewa market ɗin nan za ta dawo ta yi respecting wannan zone ɗin building up ɗin nan. Sannan kuma a daidai nan gurin idan ka lura a daidai nan gurin shi ma muna da order block a daidai wannan gurin. Muna da order block a daidai wannan gurin, sannan muna da fire value gap a daidai wannan gurin. So sannan an yi swapping na wannan liquidity din a daidai nan gurin muna da IDM. So an riga an yi swapping nashi, market din already ta riga ta shigo cikin wannan zone din, ta riga ta shigo ta yi typing nashi. So market din ta yi pushing up, ta ƙara dawowa ta yi tapping wannan zone din, sannan ta yi rejection na wannan candle din shine mana rejection na wannan zone din. Then aka ƙara samun wani closing engulfing a daidai wannan gurin, amma market ta ƙara shigowa sai da ta zo ta yi tapping wannan zone na build up din nan, kuma ta zo ta yi rejection. Idan ka lura idan na cire shi wannan din nan, ka lura wannan market din da ta shigo cikin wannan zone din ta yi rejection ne a saman shi wannan zone din na build up din. Sannan kuma idan ka lura candlestick din da ya tashi ya yi closing ne a cikin shadow na shi wannan wa'innan candle din. So duka wa'innan abubuwan da suka faru kenan, kuma already da na buɗe laptop ɗina daidai market din nan. So abu dai na farko da ya sa na interest zan yi trade a daidai wannan gurin shine na farko dai wa'innan zone ɗinsu da nake da su a daidai wannan gurin. Sannan ga shi rejection da na zo na ga an samu, kuma an samu wannan bullish engulfing ɗin da aka samu a daidai wannan gurin. So an samu bullish engulfing. So ko da na buɗe laptop ɗina na tarar da an yi wa'innan duka tafiyar market ɗin ma na zo na tarar da ita akan wannan candle ɗin ne, wannan bullish candle ɗin. A daidai wannan lokacin na zo na tarar da market ɗin. So amma da na zo ban ma yi wani abubuwa ba, dan abubuwan da na duba da ba su da yawa, kamar yadda na gaya muku akwai abubuwa da yawa nake amfani da su gurin analyzing na market. So sai na ga cewa fa nan gurin a strong level ne wanda zai yi wahalan gaske market din ta breaking wa'innan zone din. Idan ko ta breaking wannan zone din, to ina suspecting market din za ta iya zuwa ta yi tapping, although muna da wani zone a nan gurin za ta iya zuwa ta yi tapping wannan zone din kuma ta yi pushing up. So na ce okay, bari in yi risking taking wannan trade din akan wannan candlestick din, kun gan shi ma okay, ina cewa ma 930 gashi 830 ne I think. 830 akan wannan candlestick din ne picking na zuba na sa order na, sai ne placing trade dina. So market gashi kamar yadda kuke gani, market ta yi pushing up, still an samu closing engulfing a daidai wannan gurin, wanda yake ƙara nuna min cewa market din za ta iya bani abin da ake so, but amma samun wannan candle muna kiran shi exaction candlestick. So samun wannan candle din, so shi ma din duk da dai yana nuna ba garanti inda market za ta je, but amma samun closing engulfing ya ga tabbatar min da cewa market din za ta tafi direction nawa. So a daidai nan gurin market din ta ɗanyi drop, so kuma ta yi pushing up, sai ta yi hitting TP1, hitting TP2 dina, and then market kuma ta dawo bayan na yi taking some profit 1 da 2, so the next ya rage remaining 1 profit. So market din ta yi dropping. So ko da market din ta yi dropping ban fita daga trade din ba, because saboda ina tunanin cewa is hardly zai yi wahalan gaske market din ta iya breaking wannan zones din, because zones din nan suna da ƙarfi, strong level ne a daidai wannan gurin. So sai na bar trade din, kuma da kuke gani market ta shigo aka yi rejection, wannan order block, first order block, then sai da ta shigo har da second order block da muke da shi, amma ta rejection nashi. Sannan aka ƙara samun wani candle shi ma hama jaye mana rejection a saman kuma order block namu, then aka ƙara samun wani closing engulfing, then market ta pushing up kamar yadda kuke gani. So wannan shine dai trade da na yi picking, kamar yadda kuke gani wannan trade din gashi 1 to kusan 100 pips kenan, 100 pips kenan go.
So shi trade yana da, idan za ka yi trade akwai abubuwa da yawa da ya kamata a ce ka sani kuma ka duba kafin ka shiga kowane trade, ka samu confirmation naka da yasa ka shiga. Kamar yadda na ga muku a farko, akwai dalilai da yawa da nake da su wanda nake analyzing na market, abubuwa da yawa da nake amfani da su. So akwai su da yawa, but amma wannan in technical analysis kenan, na muku bayanin dalili ko kuma irin closing da na yi amfani da su, ko kuma wani irin move market ta yi dalilin da ya sa na shiga. So wannan shine dai dalilin da ya sa na shiga wannan trade din, kuma gashi alhamdulillah trade ya tafi successful yanda ake so. So wannan shine dai a takaice. Wanda suke kokari gurin yin trade, yana da kyau a koda yaushe a dinga practical analyzing na market, sannan duk trade da za ka yi picking ka san dalilin da zai sa ka yi picking wannan trade din, ta yadda ko da tambayan ka aka ce me yasa ka yi taking wannan trade din, za ka iya cewa ito ga dalili, ga abin da na samu, ga shi kaza da kaza da kaza da kaza ne ya faru ya sa na yi taking wannan trade din. So duka wa'innan za su taimaka ma ka sami experience sosai gurin yin taking kowane trading. Sannan abu na gaba shine ya zamanto ka iya gane move na candlestick, ya zamanto duk candlestick da zai yi move, ya rejection, ya closing, zaka iya sanin menene zai iya faruwa a gurin, ko kuma a'a zaka iya predicting cewa abu kaza zai iya faruwa da sauransu. Although a daidai nan gurin market din ɗazun ta ɗan wannan ɗina, because saboda me, a daidai wannan candle din da a ce ya yi closing a nan gurin, to definitely sai an hitting SL nina. Da a ce wannan candle din da ya pushing down din nan ya zo ya tashi closing, ya yi closing a nan gurin, to definitely he an hitting SL dina, kuma market din zai yi ya bata breaking order wannan zone din ba. So amma rejection da candle din ya rejection ya koma kuma ya closing duka saman order blocks din da nake da su a daidai nan gurin. So wannan ya ƙara tabbatar mun da cewa market din is going on my way. So that is why wannan shine dai dalilin da yasa na yi picking wannan trade din, kuma alhamdulillah kamar yadda kuke gani, sai dai ban ma tura shi a group nawa ba, because saboda kamar yadda na gaya muku, ni ma na zo na tar da market din tana daidai nan gurin, su kawai dai na yi picking trade din, but amma insha Allah next time za mu ci gaba da drop signal kamar yadda ya kamata. So wannan shi ne dai takaitaccen dalilin da ya sa na picking wannan trade din, kuma kamar yadda kuke gani gashi alhamdulillah trade ya tafi normal. So zan dakata a nan, sai kuma insha Allah ya kai mu gobe. Duk trade da na yi shi ma inda na yi picking trade, zan zo in bada, ina hitting SL ne ma, ina profit ne ma, duka zan zo in video a kai. Saboda wannan video ɗin na yin shi ne saboda wa'inda kamar suke so su fara ko kuma inda sun ma fara but amma ba su da experience din sosai. So zai zamanto wannan din zai dan dinga taimaka musu ta yanda za su iya gane dalilin da yasa suka shiga trade, ko kuma dalilin da yasa suka dauki kowane trade. So wannan shine dai, Allah ya samu dace, Allah kuma ya ci gaba da dafa mana. So gold.